Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan channel ɗin namu a wannan karan ya kawo 'ya'ya maza gudunmawa ne na cutar da lalurar da ta daɗe tana damun su, wato matsalar inzali, ma'ana saurin kawowa yayin jima'i. Saboda haka ku kwantar da hankalinku da yardar Allahu subhanahu wa ta'ala, wannan matsalar ta zamo tarihi daga zarar kun yi amfani da wannan hanyoyin da zan zayyana muku. Hanyar ta farko ita ce, idan aka ce yau mai gida ya dawo daga wajen neman abincinsa, kasuwa ko ofis, wanda mafi aksari ya fi yiwuwa ne a cikin dare, da zarar ya shigo sai a samu baho ko kuma a samu wani abu da wanda ruwa zai ɗauka inda mutum zai iya shiga ciki ya zauna, sai a samu ruwan ɗumi, ma'ana ruwa ba mai zafi sosai ba yanda mutum zai iya shiga ciki ya zauna ba tare da ya cutar da shi ba. To bayan ya shiga ya zauna, uwar gida za ta samo mai ta shafa a hannunta, wato mafi aksari idan da yiwuwa a samu man zaitun a shafa a hannu. Uwar gida ta zo ta kama azzakarin mai gida tana wasa da shi, tana jijjigawa har sai sperm ɗin ya to. Lokacin da ya zo zubowa zai gaya mata sai ta dakata, a yawaita haka aƙalla sau 5, sau 6 zuwa sau 10. Idan aka yi haka na tsayin kwana 7 zuwa wata 1, cikin hukuncin Allah za a samu waraka. Da bayan an gama a ƙarshe sai ya ringa yawaita amfani da man na'ana'a yana shafawa. Cikin hukuncin Ubangiji wannan matsala ta zama tarihi kenan. Kada ku manta jama'a, domin kasancewa tare da mu a kodayaushe ku biyo mu ta channel ɗinmu mai suna Classic Hausa TV domin